nake so sirrin kauna bai wucewa, ni da ke nake so sirrin kauna bai wucewa, ni da ke nake so sirrin kauna bai wucewa, ni da ke nake so sirrin kauna bai wucewa. Alƙawli kike man har abada ba ma rabe ba, menene kike so in kawo maki ta baba, na rantse a kauna ba zan mai maki kuskure ba, kar da ki dau zugar su burin su raba mu duba, masu raba so da kauna na rantse ba ku dace ba, karami kallami ne wata rana zai zama babba, na san me hakuri ba zai zamto kuskure ba, dukka abin da ya faru na zo gunki na tuba, laifi na yake yafe na rantse ba za ni kuma ba, su ne ya rike ni dukka abokai na bar duba, ni dai ban sani ba na rantse ba za ni iya ba, yanzu na faka mu da kauna ba zan ɓoye ba, ni yau na fahimta soyayyar ki ba ta goge ba, ni yau na aminta soyayya na furta, yan mata ku ganta ta tado da tsafta, lalle ba kamar ta zuciyata na bata, in ta fito na bita na zama hannun jikarta, dabo daban da kamar ta kyawun idanta, aini zan aure ta komi ta so na bata, lalle na zaɓe ta ga sako na furta, so kasuwar bukata ki zo mu je mu huta, lallalala ga sako madubi na ke ce dai abin suna, shi so sai da yin kauna, soyayya tana raina, so zauna abur suna, ga mu cikin lambun kauna, soyayya so dole nuna, ki haƙuri mun zauna, can a gidan mu a bar kauna, ne fitari da mai suna, ni da ke nake so sirrin kauna bai wucewa, ni da ke nake so sirrin kauna bai wucewa, ni da ke nake so sirrin kauna bai wucewa. Mubarak waziri ne, to MC4.